Ina jin daɗi na fitsarewa kai kaga wani fitsari mai daɗin tsiya wai. Kai wayo da. Shikenan a gadi zan kare wallahi kuma bari in zauna alaje zo sai an biya ni kuɗi na ai kuma ba zan sake yi ba wallahi ya za a kana yi abu ana zaluntar ka shikenan kawai ka zo ka ta wahala ba mutum ba zai ci gaba ba kenan bari in zauna alaje zo na rantsa da Allah sai an biya ni haƙi na ai babu yadda za a zo ina abin nan kuma ina ta wahalar banza to bari alaje zo a sallame ni in kama gabana kawai ai ba wahala na zo to a fata ya kai Ka taɓa ganin mutum a cikin bishiya? Ko a tarihi ban ji ba. To yau an ja ni cikin bishiyar kuka. Na ga aljanu koraye da baƙaƙe. Wallahi wani kai saurara. Kar ka zama ƙarya nan ma yanzu fa kuɗi na aka cinye mu ka zo ka ɗoran zafi dan Allah. Ba haka ba. Dan Allah kar ka ɗoran zafi. Aljanin me? Ba za ka ga aljani. Saboda na san kalar ƙarfin da kake da shi. Aljanin nan suka ja ni suka dinga duka na ce to bari in zo in faɗa ma. A ina ne? Nan baya da ka ga wannan bishiyar kuka. Aljani kuma kai ka kasa cin uban aljani? Kaga zama na da kafi amfani ba kenan. Ha aljani ya zo wannan ɗinka? Yanzu dai zan zauna a nan din. Taya ka jiro. Na rantsa da Allah ka ja musu. Aljanin Najeriya gaba ɗaya yana ƙarar da su. Zauna nan ka jira ni. Alhaji da ya zo da Allah ka ce kudi na gadi da Allah a wannan ɗin. Da Allah ka taho min da kan guda ɗaya. Zan wannan insha Allah guda biyu ma zan wannan. Ba ka ci soye? Zan ci. Yau ba ka ci soyen aljani. Wallahi ka ci soyen aljani yau. Soyayyen da aka yi wannan kuka ce. Na gatsi nan da ita ke shi yace an da ke shi. Aikin banza aikin wafi kwa ga mai aljanin me aljanin banza me aka yi aka aljani malam yoyi nake motsa tsaka aljani in soya aljani in lalata rayuwa aljani malam wannan kuna bukan banza bari ka gani yadda ake dan uban mutum in fitsari ya ni barin da ke ku yi abin da za ku aikin banza aikin Tunda kuke nan. da ka san aljannin da sai da kalle baka ga mun ba tafi da shiri sosai amma da kashe su wallahi da kyar na sha da abubuwa da kyar suka sha kai Da kyar ka sha ko da kyar suka sha? da kyar suka sha A da kyar je ka sha. wallahi na Wallahi ƙarya na sunugal ne kuma hada na Morocco fa Ba amma na abin da za ka gaya mun ko 'yan Ghana ne na san ka da ku. baka yarda da kashe su ba Wallahi ban yadda ba. Kalli nan ɗinka fa ka gani.